harshenka akan nononta. To kana yin wannan kana murzawa da wancan ɗayan hannun shi ma wancan ɗin wanda baka yi ba shi ma sai ka koma ka je ka rinƙa murza shi kana ɗan lailaya shi kana murza shi kana lailaya shi kana murzawa kana lailayawa a hankali a hankali. Sannan sai ka samu tsakiyar nononta sai ka sa harshenka ka ja har ƙasa har ƙarƙashin cibiyarta sai ka ɗan zura ɗan harshenka a cikin cibiyarta sai ka kuma dawowa ka ɗan yi haka ka ɗan yi dai sai ka ɗan dinga karkaɗa harshenka a cikin cibiyarta. To idan kana yin haka lokacin za ta ɗan fara ɗan laushi kaɗan kaɗan haka jikinta ya ɗan fara mutuwa za ka ga tana miƙa. To a lokacin ka gani ka riga da ka tayar mata da sha'awarta sosai kawai ita burinta ka zura gindinka cikin nata. To kada ka yi wannan. Murza mata nononta za ka ci gaba da yi sai ka ɗan zura hannunka kaɗan a ƙafarta a cikin gabanta to za ka ga ta wawware ƙafarta. To sai ka fara fingering ɗinta kana zura hannunka a hankali cikin gabanta kana zurawa a hankali kana zurawa kana bugawa kana zura hannunka sosai kana bugawa. Idan kai to a wannan lokacin za ka ga kamar za ta yi releasing. To kar ka cire hannunka kai tayi sai ka yi sosai kuma sannan gashi kana fingering ɗinta ko kana kissing ɗinta da hannu ɗaya haka kana fingering kana kissing ɗinta ko kuma kana shan nononta. To sosai hankalinta zai tashi a wannan lokacin. To kai wannan sai ka zo sai ka ɗan sauko ƙasa a hankali sai ka ɗaga ƙafafuwanta biyu sai ka fara shan gabanta. Kuma wai shan gaban nata ba wai sha za ka yi wai sosai ba kawai ɗan lasa za ka dinga yi da harshenka haka. Kana yin ɗan lasa haka ka ɗan bari ka ɗan lasa haka kana yi. To a wannan lokacin za ta yi releasing. Tana yin releasing shi kenan dama abin da take buƙata kenan hankalinta ya riga da ya kwanta. To kun ji yanda namiji zai yi idan zai kwantarwa da matarsa hankali wani lokacin ba sa buƙatar sex saboda rai dangin goro ne wataran dole rai yana buƙatar hutu. Bisalam.